Assalamu alaikum, yawwa barkamu da warhaka. A yau bidiyon namu zai muku bayani akan wani application wanda ake kiran shi da remove logo. Zai cire muku dukkan wani logo da ke kan bidiyo ko kuma watermark ko kuma wani hoto dai wanda ya kunsa a cikin bidiyon wanda baka san shi, zaka iya amfani da wani application din ka cire shi. Haka ba tare da na cika ku da surutu ba, bari mu fara. Farko dai kafin mu fara zan ba muku wannan link ɗin da za ku yi downloading application ɗin a nan wajen description. Za ku ga link ɗin, in ya so sai ku bai ku yi downloading application ɗin. Farko yanzu bari mu shiga cikin application ɗin. Gashi na kan wayana. Muka shiga sai mu danna kan start. Mu shiga wannan. Kamar yanzu wannan na Arewa 24 ɗin nan kana so a cire logon shi, za mu yi cropping ɗin abin nan zuwa iya inda logon yake. Za ka ja shi ka cropping ɗin shi daidai kan inda logon yake. In muka yi wannan sai mu danna kan remove logo. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana cirewa. Za mu ɗan jira shi ya gama cirewa. Amma idan bidiyon ka yana da nauyi, yana da tsayi, yana ɗan ɗaukar lokaci, ba zai yi saurin kamar yadda yanzu nauyi wanda yake yi ba. Ya kai 100%. To kun ga yanzu bari mu danna kan play. Kuma kamar yadda kuke gani. Kasan ni a shirye nake yi koma yanzu. Nan babu logo ɗin. Okay, to zan je in ba da shi lanyi sosai. To kun ga yadda ake cire kowane irin logo a kan bidiyo. Lallai idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ɗinmu, kada ka manta ka danna kan subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Kada ku manta link ɗin da za ku yi downloading application ɗin yana nan a ƙasan description.